Wata rana sai ga wani mai shela ya shigo ƙauyen nasu yana faɗin, Sarkin Kurmi yana gayyatar samari matasa a fadarsa. Sarki zai saka wata gasa kuma duk wanda ya ci wannan gasa tukwicin shi ne za a aura masa Gimbiya Husna. Assalamu alaikum, barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko ka danna subscribe. A da can zamanin baya a cikin wata shahararriyar masarauta da ake kira Kurmi, akwai wani ƙaramin ƙauye mai suna ƙauyen Yashi. An yi wani saurayi mai suna Kuliyasu a cikin ƙauyen. Kuliyasu ya kasance mummuna na gaban kwatance, wanda sunansa kaɗai idan aka kira yana hana yara bacci da daddare. Domin duk wanda ya kalli Kuliyasu a karon farko in dai bai san shi ba sai ya tsorata. A lokacin haihuwar Kuliyasu, sautin kukansa kaɗai sai da ya girgiza ƙauyen Yashi. A sadda mahaifiyarsa ta fara kallon fuskarsa, don dole ta rintse ido cikin tsoro. Fatar jikin Kuliyasu baƙa ce kamar baƙin tukunya, idanunsa suna da girma fiye da ƙima, kuma yana da wata iriyar murya mai nauyi kamar ƙarar aradu saboda rashin daɗi. Ko da yake fuskar Kuliyasu ta kasance abin tsoro, amma zuciyarsa tana da taushi kamar auduga. Yana da halin gaskiya, haƙuri da sadaukarwa. Ya girma yana taimakon mahaifiyarsa a gonarsu, kuma yana share hanyoyin cikin ƙauye, kana kuma yana kyautata wa mutanen ƙauyen. Amma duk da haka mutane ba sa gani, suna ganinsa a matsayinsa ne kawai na sarkin baƙin jini, domin kowa a ƙauyen ba ƙaunarsa yake ba saboda munin shi. Duk lokacin da Kuliyasu ya fita kasuwa, yara kan yi masa dariya, manya kuma su riga guje masa. Mata kuwa duk wacce kalla sai ta rintsa ido ko ta ja baya ta bar wajen da sauri. Bayan Kuliyasu ya kai shekara 25, sai mahaifiyarsa ta fara shirin aurar da shi. Duk da ita kanta tana kokwanton samun wacce za ta aure shi, amma ita ma tana burin ta ga jikokinta kamar kowace uwa. Don haka wata rana ta zaunar da shi a ɗaki ta dube shi haɗe da cewa, ɗana Kuliyasu, lokaci ya yi da za ka nemo matar aure. Kuliyasu ya nisa ya ce, Inna ni kuwa wa za ta so ni? Sai mahaifiyar tasa ta shafa kansa haɗe da cewa, akwai mata da yawa a duniya, idan har ka nema lalle za ka samu, domin an ce mai nema yana tare da samu. Da wannan ƙwarin gwiwar Kuliyasu ya fara neman aure, duk da kasancewar shi kansa yana tantamar samun wacce za ta amince masa. Amma Hausawa sun ce a rashin tayi akan barin arha. Kuliyasu ya fara zuwa wajen Lami ne, wata budurwa da ake ji da ita a ƙauyen nasu. Lokacin da ta fito ba tare da ta kalli fuskarsa ba, ya bayyana mata abin da yake tafe da shi. Sai Lami ta ƙyalƙyale da dariya, kana ta ce, lallai Kuliyasu a garin nan babu wacce ka raina sai ni. Yanzu ni za ka duba ka ce kana so? To ai da in so ka gwara na so jaririnsa, domin fuskarsa ta fi taka daɗin kallo. Kalaman Lami ba ƙaramin fusata zuciyar Kuliyasu ya yi ba, hakanan da ya bar wajen ransa babu daɗi. Washe gari sai ga shi a gidansu wata yarinya mai suna Aisha. Bayan ya bayyana mata ƙudurinsa, ta kalle sa sama da ƙasa, kana ta yi tsaki haɗe da cewa, da aure ka gwamma mutu ban yi aure ba. Wannan kalaman sun yi wa Kuliyasu zafi, amma sai ya tuno irin muninsa. Ya tuna lokacin da ya dubi kansa a cikin madubi. Tun daga wannan rana bai sake kuskuren kallon kansa a cikin madubi ba. Don haka sai yake ganin 'yan matan nan ba su yi laifi ba don sun yi mai haka. Daga nan ne fa Kuliyasu ya zarce gidansu wata Bushira. Lokacin da ya bayyana mata neman aurenta ya zo yi, nan take Bushira ta rushe da kuka, kana ta ce, tsakanina da kai Allah ya isa, da ka ce kana so na ma ban yafe ba. Da jin haka sai Kuliyasu ya yi murmushin takaici, sannan ya girgiza kai, kana ya yi gaba yana mamakin irin baƙin jininsa. Haka Kuliyasu ya ci gaba da bibiyar 'yan matan ƙauyen nasu,
kyawawa da munana amma duk babu mai furta kalma mai sanyi a gare shi. Da Kulyas ya lura ba zai samu matar da za ta so shi ba, sai ya yanke hukuncin fasa neman auren ma baki ɗaya. Amma a lokacin da ya sanar wa mahaifiyarsa, sai ta ƙara ƙarfafa masa gwiwa tana faɗin, Kulyasu, ai komai na duniya baya samuwa cikin sauƙi, don haka dole ka zage dantse. Na yi mafarki ka auri kyakkyawar mace ta gaban kwatance, don haka ta hanyar ci gaba da neman aure ne kawai mafarkin nan nawa zai zama gaske. Ko da jin haka sai Kulyasu ya ƙyalƙyale da dariya cikin farin ciki. Duk da ya san ko a mafarki abu ne mai wahala samun macen da za ta amince da shi, ko da kuwa mummuna ce balantana kuma a ce kyakkyawa. Amma dai da wannan ƙarfin gwiwar Kulyas ya ci gaba da neman aure. Wasa-wasa duk wata yarinya da ta isa aure a ƙauyen nasu, sai da Kulyas ya kai buƙatarsa ta neman aure a gare ta, amma ko kusa ba a samu wacce ta yi kamar za ta amince ba ma. Kai ko ɗan kalami mai daɗi ba sa yi masa, wai don kar ma yi zaton samun fuska daga gare su. Duk abin da yake faruwa tsakanin Kulyas da 'yan mata yana faɗi wa mahaifiyarsa, hatta irin baƙaƙen maganganun da suke jefa masa. Sau da dama mahaifiyar Kulyas tana tashi tsakar dare ta ta kuka saboda tausayin yaron nata. Ba ta san me yasa mutanen ƙauyen ba su san ƙaddara ba sa duba kyawun halinsa, muninsa kawai suke gani. Hatta ita kanta sai da baƙin jinin Kulyas ya shafe ta. A lokacin da mahaifin Kulyas ya rasu, ta kasa samun wani mijin har girman Kulyasu, saboda wai maza na tsoron kada su aure ta haifo musu mummuna kamar Kulyasu. Ita dai ta ci gaba da ƙarfafa wa ɗan nata gwiwa, don haka shi kuma ya bazu cikin ƙauyuka maƙotansu neman aure. Amma can ma jiya yau babu wacce ke kula shi. A lokacin da Kulyas ya nemi aure sau 199, sai ya ji aure ya fita daga ran shi. Ya ji ba zai iya sake tunkara wata mace da sunan neman soyayya ba. A ransa ya ƙudura aniyar zama haka ba tare da aure ba har mutuwarsa. A lokacin da mahaifiyarsa ta ji hukuncin da ya yanke, lamarin bai yi mata daɗi ba ko kaɗan. Amma kuma ta san ɗan nata ya yi iya ƙoƙarinsa, abin ya gagara ne. Wata rana sai ga wani mai shela ya shigo ƙauyen nasu yana faɗin, Sarkin Kurmi yana gayyatar samari matasa a fadarsa. Sarki zai saka wata gasa kuma duk wanda ya ci wannan gasa tukwici shi ne za a aura masa Gimbiya Husna. Sannan sarki ya ce ba a damu da kyawun mutum ko muninsa, kuɗinsa ko talaucinsa ba. In har ya ci wannan gasa to an ba shi auren Gimbiya Husna 'ya ɗaya tilo ga Sarkin Kurmi. Ko da jin wannan sanarwa sai hankalin duk mazan garin ya tashi. Nan take wasu suka cika da farin ciki suka riga tsallen murna da shewa. Wasu kuwa suka fara ƙudurta a zuciyarsu cewa kowace irin gasa ce wannan sai sun yi nasara sun mallake Gimbiya Husna. Ba komai ya sa samari ruɗewa ba face sanin kaf a ƙasar da nahiyar ma baki ɗaya babu mace kyakkyawa kamar Husna. Tsabar kyanta ko a hoto samari suka ganta sai kaga sun saki baki suna dalalar da yawu yayin kallonta saboda tsabar shauƙin kyawunta. A lokacin da Kulyas ya ji wannan sanarwa bai kawo komai a zuciyarsa ba, amma a lokacin da ya je gida sai ya tarar da mahaifiyarsa zaune tana jiransa. Yana shigowa kuwa ta tare sa da maganar, a cewarta wannan ita ce kaɗai damar da yake da ita ta samun matar aure. Ta ƙara da cewa ga dukkan alamu mafarkinta ne ke shirin zama gaskiya, wanda ta gan shi a mafarki ya auri kyakkyawar mace. Da Kulyas ya ji haka daga bakin mahaifiyar tasa sai ya murmushi kana ya ce, Mama, ai na faɗa miki ni tuntuni na haƙura da neman aure har abada. Na yanke shawarar rungumar ƙaddarata, don haka zan zauna a haka ba tare da aure ba har mutuwata. Ko da jin haka sai mahaifiyar tashi ta shiga lallashi da lallaɓo, tana roƙon ɗan nata ya gwada sa'arsa a cikin wannan gasa.
To inna in banda abinki na nemi auren 'ya'yan talakawa ma kuma munana ma sun ƙi amincewa da ni. Ina ni ina neman auren 'yar sarki kuma kyakkyawa lamba ɗaya a duk duniya. A lokacin mahaifiyar tasa take ƙara tuna mishi sharaɗin gasar. An ce ba a damu mutum talaka ne ko mummuna ba, in dai ya ci gasa to za a aura masa 'yar sarki. Amma duk da haka sai Kuliyas ya nuna ƙin amincewa. Jin hakan ya sa ran mahaifiyarsa ya ɓaci ƙwarai da gaske. Tunda Kuliyas yake bai taɓa ganin ta nuna masa irin ɓacin ran wannan lokaci ba, don haka sai ya ji zuciyarsa ta karaya. Cikin sanyin murya ya ce, Mama, ki yi haƙuri, ni mai biyayya ne a gare ki. Ban so a ce ina jayayya da ke ba, na amince zan shiga gasar nan. Amma kuma ina so ke ma ki amince daga wannan ba za ki sake umarta ta in nemi wani aure ba har abada. Ko da jin haka sai hankalin mahaifiyar tasa ya tashi, jin wannan babban magana da ya yi. Domin ko da ya kasance gasar ba damu da kyau ko arzikin mutum ba, amma ga dukkan alamu cin wannan gasa abu ne mai matuƙar wahala. Domin kuwa ta tabbata ɗaruruwan mutane ne daga garuruwa daban-daban za su shiga wannan gasa, musamman saboda kyau da farin jini irin na Gimbiya Husna. To kowa zai so a ce shi ya aure ta. Amma kuma ta ja zuciyarta tabbas ya kamata Kuliyas ya shiga wannan gasa. Domin wannan wata dama ce mai girma wacce in ta wuce makamanciyarta ba za ta sake samuwa ba. Don haka ta dube shi ta ce ta amince da sharaɗinsa, kuma ta yi alkawarin daga wannan ba za ta sake saka shi neman aure ba. Amma sai dai kuma ta roƙe shi da ya dage iya ƙarfinsa domin cin wannan gasa. Wannan ita ce damarsa ta ƙarshe ta samun matar aure, idan ya ɓarar da ita to ba shi ba aure kenan. Kuliyas ya ji cewa zai dage iya ƙoƙarinsa domin ganin ya ci wannan gasa. Duk da kasancewar bai san ko gasan menene ba, amma yana da tabbacin dole za ta yi tsauri da wahala. Yana tsoron ma za a iya samun rasa rayuka a cikin wannan gasa, sakamakon yadda Gimbiya Husna take da tarin masoya a faɗin duniya. Shin me zai faru a gaba? Wace irin gasa aka shirya? Wane irin gwagwarmaya ne ke cikin gasar? Mu haɗu a kashi na 2 domin jin duk wannan. Idan labarin nan ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka latsa subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk dai a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, a huta lafiya. Mu haɗu a kashi na 2 wanda zai zo ba da jimawa ba.